Tufa. Wata babbar kotu a Abuja ta ba da belin Nasir El-Rufa'i akan naira kuɗi miliyan 100, inda ta shar'anta wasu dokoki da suka shafi belin nashi. A ɗazu-ɗazun nan kuma muke samun labari kafin belin nashi ɗin. Matarsa ta je domin haɗuwa da shi, amma kuma hukumar sun hana ta shiga sakamakon lokacin ganawa da 'yan uwa ya wuce. Kai tsaye shafin da ya wallafa labarin ya fara kamar haka. Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i. An bayar da belinsa ne akan naira miliyan 100 da mutum guda da zai tsaya masa kan makamancin kuɗin. Bayan haka, kotun ta ƙara da cewa mai shari'a Joyce Abdulmalik ya bayyana tsauraran ƙa'idojin beli, inda ta ce wanda zai tsaya masa dole ne ya zama mazaunin mai taimako a Sokoto da Abuja, sannan kuma dole ne a miƙa wa kotu takardar shaidar mallakar wata kadara. Ba iya wannan ba kaɗai, kotun ta ƙara da cewa kotun da ta kuma sake bayar da umarnin cewa dole ne wanda zai tsaya masa ya zama ma'aikacin gwamnatin tarayya da ke mataki na 17 na ɗaukan albashi, sannan kuma ya nuna shaidar albashi na akalla wata 3 da suka wuce da ya karɓa daga gwamnatin tarayya. Kotun ta umarci El-Rufa'i da ya miƙa duka fasfunansa na ƙasar waje da yake da su har izuwa sanda komai zai gushe kenan. Sannan kotun ta ƙara da cewa kotun ta umarci El-Rufa'i da ya miƙa wasu dukkanin abubuwa da suka hada da fasfot ɗin shi da abubuwan da za su iya fitar da shi ƙasar waje irin su Saudiya da dai sauran ƙasashe. Ba iya wannan ba, mai shari'a Abdulmalik ta kuma umarce shi da ya rika zuwa hukumar DSS kowace juma'ar ƙarshe ta wata domin ya cike rijista har zuwa lokacin da za a yanke hukuncin kan ƙarar. Ba iya wannan ba, kotun ta kuma gargaɗe shi da kan sake aikata irin wannan kuskure da ya yi a baya. Wannan dai shine kai tsaye irin abubuwan da shafin ya bayyana dangane da shari'ar Nasir El-Rufa'i kenan. Sannan duka wannan shine irin abubuwan da muka gani kenan. To bayan kwatsam mun yi karo da wannan posting din ne a ɗazu kuma sai muke samun labari inda ake tsare da Malam Nasir El-Rufa'i, ma'ana dai inda aka kulle shi. Sun hana matar shi kai masa abinci ko kuma tattaunawa da shi sakamakon ta je minti 30 da ya huce da aka dakata da tattaunawa da 'yan uwa. Hakan ne yasa suka dakatar da ita ma. To dai duka waɗannan su ne tsauraran dokokin da kotun ta bayyana kafin a karɓi belin Nasir El-Rufa'i. Masu kallo duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai dai kar ku manta da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.